أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen markazin tarbawi al-islami, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah makaɗaici mai karamci, wanda cikin karamcinsa ne da alkhairansa ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah. Kamar yadda kuka sani, shiri ne mai tarin alkhairai, mai tarin albarkatu, wanda muke fatan ya zame mana sanadiyar da za mu san mahaliccinmu, mu so shi da gaske, mu bi shi da gaske, mu ji tsoronsa da gaske, mu kuma haɗu da shi kamar yadda yake so ya yarda, ma'ana bi qalbin salimin min ash-shirk. Amin. To alhamdulillah, a yau insha Allah za mu tashi kan wasu daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka sani, dama abin da muke tattaunawa kenan, kamar yadda malamai suka ce mafi girman hanyar da za ta kai mutum ya san Allah shine mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofin shi. To yau sunayenmu na yau tsarkaka su ne Ash-Shakir, Ash-Shakur. Sunayen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ash-Shakir, Ash-Shakur subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda kuka sani, akwai ƙa'ida. Ba mutum haka kawai zai ce ana ce masa sunan Allah Ash-Shakir sai ce na imani haka ne. A'a, sai ya kawo rukuni uku. Rukuni na farko shine imani da suna. Shi kuma mutum ba zai ce ya yi imani da suna ba sai ya tabbatar sunan nan daga ina ya fito. Daga Alƙur'ani ya fito ko daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda shine masdar, shine source ɗin da ake samun sunayen Allah subhanahu wata'ala daga Qur'ani sai hadisin Annabi alaihi salatu wasallam wanda suka inganta daga wurinsa. Da haka idan mutum ya ji suna ba kawai ta ga na yadda shi ma sai zara, a'a, ina dalili? To ga dalilin mu. Sunan Allah Ash-Shakir ya zo a cikin suratul Taghabun. Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, suratul Baqara. Ya zo a cikin suratul Baqara aya ta 158, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Shakir sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ambaci kansa da shi, ba ma wuri ɗaya zo ba. Sannan Ash-Shakur ya zo a cikin suratul Taghabun aya ta 17. Aya ta 17 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallahu shakurun halim. Masu karanta Qur'ani suna cin karo da waɗannan ayoyi. To anan muka samu sunan Allah Ash-Shakir, Ash-Shakur da sauran wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kansa da wannan sunaye. Don haka ashe kenan wajibin musulmi ya imani da waɗannan sunaye saboda sun tabbatu a Qur'ani. Sai rukuni na biyu shine
sai mutum kuma ya imani da ma'anar sunan. Wato abinda ash-shakir yake kunshe da shi na ma'ana da abinda ash-shakur ya kunsa na ma'ana. To sunan Allah subhanahu wata'ala ash-shakir mai godiya ma'anarsa da Hausa, ash-shakur mai yawan godiya, siga ce ta mubalaga, mai yawan godiya. Ash-shakir mai godiya, ash-shakur mai yawan godiya. Subhanallah, kamar al-karim al-akram. To ma'anar mai yawan godiya, ku karkada kunnen ku ji. Ma'anar mai yawan godiya wato shine wanda yake godewa ɗan ƙanƙanin aikin lada da bawansa ya yi. Bawaye ɗan ƙanƙanin aikin lada, amma sai Allah sai ya gode. Dubi girma irin na Allah, dubi buwaya irin ta Allah, dubi halitta ma'ana bayi irin na Allah. Idan ba ku manta ba, akwai mala'ikun da a sama lokacin da Nabi alaihi salatu wasallam ya je Isra'i yake cewa, ya je Mi'raji yake cewa, akwai mala'ikun da babu wani wuri ma'ana wurin da space kamar na 'yan yatsu guda 4 face akwai mala'ika ko yana sujada raki'an aw sajidan, ko yana mai sujada ko yana mai ruku'i. Abadan haka, ibada haka mala'iku suke, kowace sama ta 1 har zuwa ta 7 a cike suke makil. yace abatu samawati wa huqa laha an ta'id, ta cika makil har tana irin nishi irin na nauyi saboda mala'ikun da suke cikin ta. To mu duba maka yanda zamu fahimci mahalicin mu san shi waye, irin bayin da yake da su, banda mala'iku, banda aljanu. Duba ga jima'a dukkan duwa, kowane bayinsa su ne masa bauta, tau'an aw karhan. To amma kuma shi da yake ash-shakir ne, ash-shakur, wato ɗan kaɗan ɗin abin da bawa ya yi na ibada sai ya ni, in dai ya yi ta akan ƙa'ida. Me ƙa'idar yin ibada? Ka yi dan shi, ka yi koyi da Annabi alaihi salatu wasallam. In ka bi wannan matakin biyu, da izinin Allah ka tsallake. To ɗan abu kaɗan ya siri min ba'a, ɗan kaɗan, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya bata kuma lada mai yawa a kai saboda ya gode. Fa subhanallahi ash-shakir ash-shakur, saboda ya gode sai ya bayar. Mu duba magani abin da yake faɗa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya yana da lada 10. Babban aikin, ladan aikin fa guda ɗaya, ba wai aiki kai yaƙi so ɗaya ba, ba kai zakka so ɗaya ba, ba kai azumi so ɗaya ba. Duk ƙanƙantar aiki, yanzu kamar misali mutum ya ce alif lam mim harafi 3 na alƙur'ani, to mutum yana da lada 30. Annabi alaihi sallam da ya faɗi ladan da mutum zai samu na karanta Qur'ani, yace ba wai yana nufin a ce irin kamar alif lam mim irin kamar wai shine aya lada 10 ba, a'a, alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10. Yanzu mutum kawai yana zaune yace subhanallah, ya faɗi ta dan Allah, kuma Annabi alaihi sallam ya koyar da shi da wannan i'tiqad din, lada 10. 10 nan fa bata tsaya a haka ba, ya ila 700 dhifin, inji Annabi alaihi sallam, zuwa ninki 700. It depends da niyyar, it depends akan sincerity din. A ba mutum lada 700 ila adhafin kafiran, ko aminka masa ninki ne yawa wanda ba a faɗa da shi ba.
shine fa mahaliccin namu, wanda yake godewa aiki kaɗan. Yanzu subhanallah, mutum ya haɗu da ɗan uwansa bi wajahin taliq, kamar yadda annabi alaihi salatu wasallam ce, ya saka ki masa fara'a, ya saka masa fuska ba tare da ya bashi komai ba, kawai ya saka mishi fuska. Saboda duk lokacin da mutum ya saka maka fuska yayi fara'a yayi, mutum zai ji daɗi a ran shi. To wannan sadaka ne. Wannan ladan sadaka idan mutum ya ci sa'a sai ya je a tsafin kasiran ninkin da ba a faɗa da din shi ba. Daga 10 ya tafi ila 700, 700, daga 700 tafi ba adadi. Haka Allah yake. Shine ash-shakir ash-shukur. Subhanallah. Bayan wannan, daga cikin ma'anar sunansa ash-shakir, yanda Allah yake subhanahu wata'ala, sannan kuma ya bada ni'ima mai girman gaske, yana bada ni'ima mai girman gaske. Subhanallah. Sai kuma me? Sai idan mutum ya godiya, ko yaya godiyar take, mana duk kankantar godiyar, sai Allah ya yarda da wannan godiyar. In dai har godiyar ta kasance ni'imar da aka bada ita ba a yi sabo da ita ba, sannan kuma an furta godiya gurin Allah subhanahu wataala. Dama haka godiya take, a yi ta da harshe, a yi ta da da aiki. Zuciya ta san an bada ni'imar, ta ikrarin Allah ne ya bada ita ta irin, sannan kuma gaɓoɓi su aiki. Kada ya zama an bada ni'ima, an je an sabo da wannan ni'ima, kuma zo ana ai mun gode wa Allah, ai Allah ya mana kaza, ai Allah ya mana kaza. Duk batu wannan sun bato ne, Allah ba zai karɓa ba. Ba haka yake so ba, haka yake so ba. So yake a bi shi da wannan ni'imar, ka a saba masa, a gode masa, shi kenan. Ko yaya godiyar take. Yanzu bari ni misali da abin da za mu daɗa fahimta game da ya ba da ni'ima mai yawa. Yanzu duba, mutum Allah subhanahu wata'ala sai ya bashi dukiya ta gaske, miliyoyi. A cikin miliyoyin nan, percentage ɗin da za a fitar na zakka nawa ne? Wallahi idan mutum ya ji amount ɗin, Allah ya sani, sau tari idan na ji amount ɗin zakka, kawai shiru nake, ina jin ma nauyi. Ma'ana in na ji amount ɗin da masu ba da zakka za su fitar out of dukiya kaza kaza, wallahi mutum sai ya ji jikin sai ya sanyi. Wai ita ake kokawa ba za su fitar ba, dan amount kaɗan a cikin dukiya mai yawa. To yanzu kamar wannan, Allah ya ba mutum dukiya mai yawan nan, kawai aka ce masa dan amount kaɗan zai cire, fayiya fa shekara ɗaya, dan amount kaɗan zai, kuma shi ma da sharaɗi, sai dukiyar ta shekara, sai kaza, sai kaza, sai an rattaba, sai ta cika wannan sharaɗin ba za a fitar mata da zakka. Haba, in ba mu gode wa mahaliccin mu ba, mun kyautata alaƙar mu da shi. Haba jama'a, Allah ya ga mai mana alkhairi. Dan amount kaɗan za a cire. To ana cire wannan kuma amount ɗin, sai Allah ya gode, sai ya ƙaro albarka, sai ya ƙaro alkhairi, sai ya saka farin ciki a zuciyar wanda ya bayar, sai ya sa masa me, ya daɗa bunƙasa dukiyar. Shikenan. Za ka ga cewa yanzu subhanallah, Allah subhanahu wataala sai kawai kana zaune, sai maka hanya, sai ka sami kyauta. A misali, sai ka sami kamar aka aiko da mutum 10,000 ko 100,000, ina misali. Yanzu a cikin 10,000 nan, sai mutum ya cire naira 100, ko ya cire naira nawa, ko ya cire 500, just naira 100 ma, wallahi al'azimi ya ɗauka ya sadaka da ita saboda Allah. Allah sai ya karɓa. Allah sai ya karɓa yadda da wannan sadaka. To haka Allah yake, ya ba da ni'ima mai girma, kuma sannan sai ya yarda da ƴan godiyar da aka yi ƴan kaɗan. Ba na nufin wai a gode, ma'ana godiya sai ta zama fa da aiki da baki. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Sannan daga cikin godiyar Allah ta'ala ga bayinsa shine, idan mutum ya bar wani abu saboda Allah, wato mutum zuciyarsa tana sanye wani abu, ko iyayensa suna sanye wani abu,
ko abokanansa suna son yi wani abu, ko mijinta yana son ta yi wani abu, ko matarsa tana son yi wani abu, amma sai yi, ko kuma rayuwarsa tana son yi wani abu kawai sai ya bar wannan abin, ba ya bar shi bane dan karan kansa, a'a saboda Allah baya son yi wannan abu, saboda in yi wannan abin Allah zai fushi da shi, saboda Allah baya so ya ga yana tattare da wannan abin, sai Allah ya bar wannan abu. To wanda ya bar wani abu saboda Allah, sai Allah ya canja masa wanda ya fi shi alkhairi, Allah sai ya gode. Duk wanda ya wa Allah haka, Allah zai gode, sai shi kuma ya canja masa da abin da ya fi wannan abin da ya bari alkhairi, saboda me ya gode masa wannan abin da ya yi. Haka Allah yake ashaki ashakur. Idan mutum ya bar wani abu saboda Allah subhanahu wata'ala, kamar misali mutum yana cikin sana'ar da yake yi, sai ya fahimci cewa wannan sana'a akwai haramun a ciki, haramun bayyananne, amma ko wannan sana'a kamar bututu take dan kawo kuɗi. Wannan sana'a kawai wani ki ne na mutum ya zama biloniya, sai mutum ya ce ina, sai ya bar wannan sana'a. Ya bar wannan sana'a saboda Allah, wallahi al'azim Allah zai bashi mafificin wannan sana'a. Allah sai ya karba ya gode masa. Haka Allah yake. Mutane suna tunanin idan abu rayuwarsu ta tsamfara a cikinsa, ko da sun san akwai fushin Allah a ciki, ba za su iya bari ba, saboda sai su ce to idan na bari ya zan yi ai lalura ce. Wa ya faɗa maka lalura ce? Wa yake ɗaukan aikin da zai kai mutum ga fushin Allah, ga wutar Allah ce, wannan lalura ne ya yi ta? Shi ko menene shi? Shi ko na irin aiki ne wannan? Mutane suna ganin wannan. Sai kuma wasu malaman 'yan rufte wanda suke rufta mutum, su rufta kansu su rufta wani. Za su iya ba wa mutum fatawar da ta inganta da wata bata inganta ba, su kwaba ta. Sai ba mutum cewar a'a ai lalura ce, ai kaza da kaza, ai zai iya menene. Ko kuma mutum yi wa karan kansa fatawa idan ya kai wannan matsayin, ma'ana idan riƙar tasa ta kai riƙa. To wannan duka rashin imani ne da Allah subhanahu wata'ala. Mutum bai san waye Allah ba. Idan mutum ya san Allah shine ash-shakir ash-shakur, wallahi al'azim ko yana sana'a tana kawo masa biliyan 1 per minute, wallahi al'azim yana jin menene Allah subhanahu wata'ala baya so, in ya bata zai mamakin wata Allah zai bashi. Mu duba mu ga abin da Allah subhanahu wata'ala yi wa sahabban annabi mu alaihi salatu wassalam. Lokacin da aka uzura musu a ƙasar da aka haife su, a ƙasar iyayensu da kakanninsu, a ƙasar aba alfaharinsu, ‘yan uwansu kuma daga cikin ‘yan uwansu na jini su suka addabe su, saboda me? Saboda sun yi imani da Allah, saboda sun yi imani da annabi alaihi salatu wassalam. A lokacin ai suna son ƙasarsu, ko annabi alaihi salatu wassalam lokacin da zai bar Makka, lokacin da ya zo Makka, ya dubi Makka ya ce, ya faɗa mata kalmomi na ƙauna, ya ce ba dan an fitar da shi daga cikin ta ba zai fita ba. Ƙasar su ce, ƙasar iyayensu, ƙasar kakanninsu, ƙasar gado wacce suke alfahari da ita cikin ƴan uwansu, amma saboda sun yi imani da Allah, za su da Allah, da haka sai suka zaɓi su batta. Suka zaɓi su batta su tafi ƙasar da wani ma bai taɓa zuwa da ita ba, bai taɓa zuwa ba, duk da cewar ba wai tazara ne da su ba, amma wani bai ma taɓa zuwa Madina ba. Sai suka tafi. Akwai daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam wanda lokacin da za su yi hijira da mushrikai suka tsare su, wasu idan an fi ƙarfinsu
a kame su. Wasu idan irin kamar misali ana ɗan shayin su, to shi kenan dukkan abin da yake gidansu da dukiyarsu sun kwace, suke sun yada aji, sun bar wannan saboda Allah. Me Allah ya musu na gaskiyar shine Ash-Shakir Ash-Shakur. Suna zuwa Madina sai suka tadda wata life kuma ta musamman ta nutsuwa, rayuwar aminci, rayuwar soyayya tsakaninka da yan uwa. Nan kai da yan uwanka na jini sun maka fata-fata, can kuma ba jini kuka hada ba, musulunci kuka hada, amma sai wannan ya fi tasiri da jini. Haka malamai suke cewa yan uwantakan musulunci ta fi yan uwantakan jini. Sai dai akwai hukuncin da Allah subhanahu wataala ya ware game da yan uwantakan jini. Da haka suka je suka sami masoyansu yan uwansu a musulunci, waɗanda ta kai ta kawo mutum ya raba sana'ar shi biyu ya bai dan uwansa, mutum ya raba matan shi biyu, in yana da mata biyu, wannan ya ɗauɗe wannan ya ce ya ɗauɗe shi zai ɗauɗe. Gidan shi ya raba biyu ya ce ka ɗau rabi in ɗau rabi. A ina aka taɓa wannan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya makkana musu ƙasar, subhanallah, ya makkana musu garin, ya ba su kwanciyar hankali. Duba inda Madina, ranan nan da na ga Madina na zauna na yi tunani na ce Allah kenan. Duba yanzu Madina inda ta zama, in ka je ma sai idan kai kusa tsiyayewa saboda kallo. Mu duba mu ga dayin da Madina take a tarihin da aka bamu. Annabi alaihi salatu wasalam farkon shigarsa Madina shi komai ba, masallaci suka gina. Da me aka gina masallacin nan? Aka gina masallaci da me? Aka gina shi da ƙasa, bulan ƙasa, aka ɗibi ƙasa aka kwaba aka yi bulo, aka gina, aka ɗauke menene tanka, aka zo aka yi rufin. Shine babu siminti babu daɗe, haka aka yi. To yanzu ka je Madina ka ga ikon Allah, ka je Madina ka ga ikon Allah. Haka Allah yake yi. Ash-Shakir kenan. Da suka bar waɗannan abubuwan dan shi sai saka musa, wannan duniya ne fa, to abinda kuma za a gani a lahira, Allah da ya kai mu lafiya. Da haka ƴan uwa, kada ku ji shayi akan cewar mutum duk abin da yake tare da shi wanda zai zama ya raba shi da mahaliccin shi, dan ya rabu da shi wai ce wai zai shiga kaka na kayi. Wallahi sai dai in mutum bai imani da Ash-Shakir Ash-Shakur ba. Kar mutum ya damu. Da haka sautari mutum yana cikin sana'a, ko haka yana wata sana'a ta business ko wani aiki wanda Allah subhanahu wata'ala baya son ayyukan da yake a cikin wannan, amma mutum kuma tsoron talauci, tsoron yaya wai zai yi, sai ya kasa barin wannan abu. Akwai wani bawan Allah irin haka, yana sana'ar fenti, yana zuwa yana yin fenti. Dattijan mutum ne amma kuma ya kwarance, ya gwanance akan yin fenti. Sai da kanshi yake ba da labari, ya ce ai shi da ɗan sanda ne, shi kama a misali a ɓangaren shi ana irin yana fenti ne. Ya ce to abinda ake, yana da kuma mahaifiya a lokacin, ya ce dattijuwa ce. To subhanallah, ya ce kawai idan abu ya ciyo su manyan nasu sai su zo su ɗauke shi. Idan suka ɗauke shi sai a zo kawai a yi ƙulle-ƙulle, sai a ce ai ga inda za a je a yi wa fenti, sai kawai a je sto. Idan aka ce ga inda za a yi wa fenti, shi kenan sai a zo a yi rubutu sai a je a sto. Da aka je sto a ɗebo fentina. In aka ɗebo fentina, wato misali idan za a yi amfani da fenti ɗaya sai a ɗebo gwangwani 5 ko gwangwani 10 afuwan, irin manya-manyan bokitai sai a ɗebo guda 10. Idan aka ɗebo, in aka zo aka ɗan shafa wanda aka shafa sai duka aje a sai da su. Haka ne aikinsa kusan ko da yaushe ce. Yace abin yana damun shi, idan ya zo ya kalli mahaifiyar shi sai ce yanzu da haramun yake ci da ita ta zauna ta rene shi tun yana yaro, shi kuma yanzu da haramun zai je ya dinga samuwa wannan irin abubuwa da suke yi, zai ci da ita. Wallahi ranar nan kawai ya musu bore ce ya bar aikin nan,
suka yi duniya yanda zai yi ya fita daga cikin aikin. To kuma hikimar Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da alkhairai mai yawa, daga ciki har yanzu yana dattijansa, fentin da zai yi ma yaran ba za su yi ba. Allah subhanahu wata'ala bai gaji da shi ba, zai yi aikinsa ya ci halal in shi a mutumci, a karramawa, a komai ya bar wannan. Ba ma ya san ya ji wanda zai shiga irin wannan sana'ar ma. To sautari mutane suna jin tsoro, kamar misali in suna cikin sana'a suka cewar wadda akwai saban Allah a ciki, ko kuma wani yanayi suka cewar ba za su iya bari ba saboda in suka bari ya za su. To rashin yarda da ashakur ne. Haka ma sautari ana samu mace ta sa irin tana tare da miji fasiki, addababban mutum wanda ya ƙi bin Allah, ya ƙi sa su bi Allah, ya ƙi barin su bi Allah, amma kuma tana jin tsoron idan ta rabu da shi babu mai bata abinci, babu mai bata abin da za ta sha. Tunda dama shi ma, tunda asali shi ya halicce ta, in dai ba asali shi ya halicce ta ba, to dan me za ta dogara da ciwon cinsa da shansa shine rayuwarta? Ba zai yiwu ba. Haka ma miji yana tare da mata fajira, ta hana gaba ta hana baya, ta kare ko ina, tana ta sababbuka da menene. A'a, yana ganin cewa idan ya rabu da ita ai to nan asiri ne, ai ga ƴaƴanta, ai mene, saboda me in ta mutu kuma ya zai yi? In dai haka yake tunani, duk abin da zai hana ruwa gudu kawai a kau da shi a wuce, ya ruwa ya wuce. Duk wani abu da zai hana ka kafa Allah kau da shi, saboda komai zaka iya rabuwa da shi, ba zaka iya rabuwa da mahaliccinka ba. Kowaye zaka iya rabuwa da shi, zaka iya dakatar da shi, amma ba zaka iya rabuwa da mahaliccinka ba. Haka duk lokacin da ya zama na cewar abubuwa irin suka tuɗe, ya zama na cewar akwai fushin Allah a ciki, rabu da wannan abu. Duk mutumin da ya bar wani abu saboda Allah, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi mafificin wannan abu. Wannan kuma khataman alƙawarin Allah ne da yake ɗabbaƙuwa a ban ƙasa, sai dai mutane ba sa fahimta ko kuma ba su yadda ba. Sannan a cikin godiyar Allah subhanahu wata'ala shine wanda idan ka fitar da wani abu daga cikin abin da ya baka, daga cikin dukiyarka ka fitar da wani abu, kai masa aiki, idan kai masa wannan aikin, to shi kuma zai ninka maka, ya ninka maka, ya ninka maka ladan wannan abin da ka fitar daga cikin dukiyarka. Shine abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ma naqasa sadaqatin min mali. Sadaka ba ta toye dukiya. Daga duk wanda yake sadaka, komai yawan ta dukiyarsa ba za ta toye ba. Sadaka ba ta toye dukiya, bal sai dai ma ta haɓaka ta. To kuma kar mu manta fa, wanda yake wannan alkhairin ya gode akan abu ɗan ƙanƙani, a yi masa biyayya ya bayar. Mutum ya ɗauki kuɗi ɗan kaɗan ya bayar, shi kuma ya maimaita masa. Wannan yana faruwa a rayuwa. Idan mutum ya lura, duk lokacin da ya wani abu saboda Allah, ya fitar da wata dukiya ya bayar, wallahi al'azim lokacin kafin instantly zaka ga Allah ya maido da mutum abinsa, kuma ya ninka su. Ko kuma kawai ya buɗe hanyar ai ta samu, mutane ne ba sa fahimta, ko kuma sun fahimta amma ba sa ganin abin da muhimmanci. Akwai wani bawan Allah ma da karan kansa yake faɗa, yace idan ba shi da kuɗi, kawai iya kuɗin hannun shi kawai sai fita ya je sadaka da shi. Yace wannan ya amince da wannan kafin a ce wani lokaci Allah ya dawo masa da ninkin shi. Amma kuma unfortunately ba wai a tsaye yake akan bin Allah, akan bin Annabi alaihi salatu wasallam ba, amma shi da karan kansa ne wa Allah wannan shaida. To wanda yake wa Allah wannan shaida, kamata ya kama shi, ya kankame shi, ya so abin da yake so. To kar mu manta fa, wanda yake yin haka fa shine wanda fa ya bada abun fa. Bayan ya bada abin, duk wani abu da ɗan adam zai yi amfani da shi, na jikinsa ne ko kuma na hannunsa ne, Allah ne fa ya bashi.
bayan da ya bashin kuma sai masa muwafaka, ya masa tawfiqin yayi wannan aikin. Bayan yi wannan aikin kuma sai ya zo kuma ya gode masa, ya saka masa da kuma abin da zai bashi. Allah kenan. Ya gode bayan shi ya bayar, shi ya nufa a yi. Subhanallah. To sai mu tafi ga rukuni na uku, imani da sifar da take da alaka da wannan sunan da tasirantuwar ta abin kasa. Ash-Shakir wa Shakur sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala masu girma, kuma sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Allah ya siffantu da siffar godiya ga bayinsa da dukkanin ayyukan da suka yi. Sannan Allah ya siffantu da yawan godiya, bayan godiyar kuma yana da yawan godiya. Yawan godiyar ba wai kawai godiyar yake ba lokaci time to time, a'a yawan godiya. Subhanallah. To tasirantuwar waɗannan sunaye a ban ƙasa kamar yadda na ambata da abin da ma ban ambata ba, kuma sai ku bincika ku gani duk inda ka waiga alkhairan Allah ne subhanahu wata'ala da karamcinsa da haƙurinsa da yake da mu, wallahi. To sai mu tafi ga faɗin Allah subhanahu wata'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wata'ala ke cewa yana da sunaye mafiya kyau mu roƙe shi da su. Roƙo ana nufin ibada kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, wato ibadar da mutum zai nemi kusancin Allah, ko kuma ibadar da mutum zai tawassuli ya nemi alkhairan da yake so a wurin Allah. To daga cikin alamun mutum ya yi imani da waɗannan sunaye shine zai ba shi damar ibada ta neman kusancin Allah subhanahu wata'ala da waɗannan sunaye. Sanin waɗannan sunaye da imani da su abinda za su sa mutum farko a cikin ibadar da zai ga neman kusancin Allah shine san Allah subhanahu wata'ala. Wato har yau dai muna kan sunaye waɗanda suke mai wajabta wa zuciyar mu ta so Allah. Sunayen da suke wajabta wa zuciyar mu ta so Allah, ta girmama Allah, ta yaba wa Allah a gaba da alkhairinsa a gare mu. Haka wannan suna zai sa mutum ya so Allah, ya so Allah, ya so Allah, yi ta kai kawo wajen neman yarda Allah subhanahu wata'ala. Inda Allah subhanahu wata'ala ya lillibe bayinsa da fadalarsa da kyautatawarsa da karamcinsa, wannan muna shaidar wannan abun, ba ma shakka. Rahamar Allah ta baibaye mu da fadalarsa da ihsaninsa da karamcinsa. Walahul hamd was sana'ul hasan. Allah subhanahu wata'ala na farko daga cikin abubuwan da ya mana, kar mu manta cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya ni'imta mu da ni'imar fa'ijad, shine samar da mu. Ni'ima ce babba, shi ya samar da mu. Bayan ya samar da mu kuma yake tafiyar da rayuwar mu fa. Rayuwar mu take tafiya sambal. Sannan kuma shine yake shirya mana, ko ya shirya mana duk abin da muka gani din nan muke bukata, muke amfani da shi. Amma tare da haka, lokacin da muka aikata kuma wani abu dan kaɗan, subhanallahi, tare da tawfiqinsa, dacensa ne fa da fadalarsa, sai kuma ya gode mana akai. Sai ya gode mana, sai ya ninka mana, sai mana gafara kuma laifukan mu a dalilin wannan aikin da muka yi. Kun ga gata kan gata. To wannan shine dalilin da mutum zai so Allah, yi ta kai kawo, yi ta fafutuka wurin yadda zai ya sami yardarsa. To sannan sai ibada ta gaba shine alhaya'u min Allah ta'ala, mutum ya rika jin kunya ta Allah subhanahu wata'ala. Jin kunya yana hana mutum yayi abinda wanda kake jin kunyar baya so. Mutum ya ji kunyar Allah subhanahu wata'ala akan alkhairansa sun yawaita. Alkhairansa sun yawaita, ba daidai din bayi ma kuma sun ninka. Subhanallahi, godiyar bayi ta karanta, alkhairansa ya yawaita.
saboda haka mutum sai ta jin kunya Allah kuma ya ta kokari yana neman taimakon Allah akan ya tsaya akan godewa Allah subhanahu wata'ala da taimako da kuma da yabansa da gode masa da zuciya, ta hanyar zuciya kamar yadda na faɗa a baya, zuciya ta iqrarin ni'ima daga wurin Allah take. Duk mutum ni'ima da yake ciki, zuciya ta tabbatar da cewa Allah ne ba da wannan ni'ima, sannan baki kuma ya ambaci wannan ni'imar, ma'ana ya ambaci wannan ni'imar. Fama bi ni'mati rabbika fa hadith, tun ya ambaci wannan ni'imar, yayi ta sambatinta, yayi ta godewa kuma Allah da harshensa, sannan gaɓoɓi kuma su yi aiki. Kada ya zama na cewa mutum kawai ya buɗe baki yana ta ɓaɓatu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, amma gaɓoɓinsa ba san me ake ciki ba. Aikinsa kuma yana nuna butulci ga Allah. Wannan ba da misali guda ɗaya. Yanzu kamar misali, Allah subhanahu ta'ala yana halitta yanda ya so, ya halicci bayan sa yanda ya so, daban-daban, akan sifa daban-daban, sura daban-daban. Yanzu kamar misali, matan da Allah subhanahu ta'ala ya musu kyawawan kamanni, ya musu kyawawan kamanni, ya ba su lafiya, ya shirya su, ya shirya halittarsu, ba ka rasa su da cewa alhamdulillah. Amma wasu daga cikinsu zai zama cewar wannan kyan sun ɗauke shi kamar wani makami ne wanda kawai da shi suke yaƙar bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wato su raba su da imaninsu, su raba su da mutuncinsu, wato har sai sun yaudare su, sun jawo hankalinsu game da su ɓata musu zuciya, su zama fasikai. Sun mai da wannan kyau nasu suna tallansa, suna jan hankalin mutane da masu tsafta da marasa tsafta akan cewar su ɓaci, su saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, su haɗu gaba ɗaya su saba. To waɗannan sun gode wa Allah? Duk irin mace godiya da za ta yi wa Allah akan Allah ya mata kyau, Allah ya mata sifa, wallahi ba godiya ba ce. Kuma ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi, wannan sai ta zama abar kallo. Allah subhanahu wa ta'ala da yawa ya yi wa irin waɗannan, ana ta yi ma, da haka waɗanda suke ma amfani da kyansu suna ganin cewar kamar wani makami ne na yaƙar zuciyar bayan Allah, inda za su taho wurinsu su bar Allah subhanahu wata'ala. To su sani akwai lokaci, wani lokacin idan aka gansu ko ma sadaka ba za a iya ba su ba saboda tsantsaminsu, sai dai mutum ya jefa musu kawai, mutum ya haɗa hannu da su ma ya ba sadaka ba zai iya ba. Akwai wata, bana manta, akwai wani lokaci shekara 1 da wani abu kenan, ina program a gidan rediyo na Dala, to da ike live ne, to an ba da damar kira, sai zama wani to masu kira sun yawa, saboda haka wani bawan Allah bai samu dama ba, sai bayan da ana gama program din sai ya kira namba gidan rediyon kafin na fita daga studio din. Abin da yake cewa yace ya ji ba daɗi, wata magana ne a lokacin nan akan rayuwa, sai yace ya ji ba daɗi da bai samu layi ba ya kira. Yace da ya ba da labarin abin da na faɗa zai emphasizing akan wata mata. Yace akwai lokacin da suna zaune a ƙofar gidan sarki, shi kamar ɗan gidan, yana daga cikin irin waɗanda suke a wannan gefen, haka yake faɗa. Yace suna zaune haka suna hira, sai wata mata ta taho da yar jakarta a hannu, tana tahowa sai ta nufi kawai za ta shiga cikin gidan sarki, sai suka hana ta. To da ta tsaya sai take musu bayanin cewar ai sarki take so ta gani. Haka dai kamar irin abun, wato sun ma mamakin sai yanzu wannan matar wato ta gama juyewa, ta gama canjawa, ta gama fita daga hayyacinta. Kace za ta zo ta ce haka kai tsaye za ta ga sarki? To in muku briefing din abin yanda yake faɗa, subhanallah, sai ta shiga ba su labari, har take faɗa musu cewar subhanallah,
an ba ta kyautar kamar sarauniyar kyau a England a lokacin su sarki suna wurin. Ta buɗe jakarta ta ɗauko hoton, shine za ta zo ta nuna sarki ne biyu wani abu take bukata ko sarki ya taimaka mata da shi ko menene. A lokacin kyautar sarauniyar kyau a lokacin a England, lokacin su sarki su sun je can, ta ce sun halarci lokacin. Ya ce da ta ɗauko hoton abin da ya faru a gurin gata, amma kuma gaba ɗaya idan ba mutum nazari ya yi ba zai ma gane ita ba ce. Yake cewa yanda ta dawo wannan ya ba su tsoron gaske. Ya ce ya so ya samu layi ya faɗa wa jama'a, saboda shi wannan a kan idan sai faɗa. To da haka duk matar da take wani takama da kyau wace ce, to ita wannan Bahaushiya ce, amma a ƙasar waje, ƙasar farare aka bata award saboda kyau. Amma dubayin da ta zo sun ɗauke ta kamar wata almajira ce ma, ba za ma su batta ma ta shiga ƙofar ma idan ta shiga ba sarki za ta gani ba, sai ta yi tafiyar gaske. Shi ma ba kawai wai za ta je kai tsaye ta gan shi bane, a'a sun ma hana ta shiga gidan. In kwada da kamala ta zo da wannan kin da komai da menene, ba ma za su kalle ta ba, sai dai su ce ranke daɗi. A su zaton wata ɗaya ce daga cikin 'ya'yan gidan sarki ko abokanansu. To saboda haka duk macen da za ta tallata kanta ta butulcewa Allah subhanahu wata'ala akan abin da ya mata, menene lokaci ne. Wallahi wani lokacin idan ta ce tana da kyau ma sai an mata dariya. In ta ce tana da kyau ma sai an mata dariya. Don haka maza duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya kyautata masa halitta daga cikin mata, an fi samun wannan matsalar daga wurin mu. Mutum ya gode wa Allah da baki, ya gode wa Allah da a zuci, ya san cewar ba karfinsa bane, ba dabarar shi bane. Bayan wannan kuma ya ta yin abin da Allah subhanahu wata'ala zai so ya yadda da shi, ya kare kuma shari'ar Allah, ya kare dokokin Allah ta hanyar wannan kin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi da dukkanin sauran rayuwarsa. To sai daga cikin abin da na yi magana akan godewa Allah subhanahu wata'ala da gabbai, ya hada da ibada. Mutum idan Allah subhanahu wata'ala ya masa karamcin nan, ya yi masa karamci, ba wanda Allah bai karamci ba wanda bai masa ba, sai dai na wani ya fi na wani ya fi na wani, kuma na wani ya fi na wani fitowa, mutukar mutum ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala. To daga cikin aikin da zamu yi da gaɓoɓinmu, annabi mu alaihi salatu wasalam ya ba mu misali a hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito, lokacin da Nana Aisha Allah ya kara mata ita take tausaya wa annabi alaihi salatu wasalam, wato yanda ta ga yana sallah har kafafuwansa sun kumbura saboda sallah, tsayuwar sallah har kafafuwa su kumbura. Jama'a, subhanallah, tana tausaya masa, ce ya Rasulullah, take ce masa kai da Allah ya gafarta maka. Sai ce mata afala akuna abdan shakuran, ce shin bana kasance, bana zama bawa mai godiya ba? Idan an gafarta mu, an yafe min laifina, ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, to bazan kuma gode wa mahaliccina ba? Haka ne? Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu ya rabbal alamin. Saboda haka wato mutum ya daki jiki, ya yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so a rayuwarsa, yana mai nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala akan alkhairan da Allah ya masa da karamci. Wannan duka godiya ne ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu ikon mu, Allah ya tabbatar da mu akan yadda za mu. Bayan wannan kuma daga cikin ibadar da mutum zai yi, sai ya siffantu da irin sifar wannan suna, mana ya zama mai godiya, ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ya dinga godewa Allah, ya dinga godewa Allah akai-akai, sannan kuma ya godewa bayansa mutanen kirki, ya godewa bayansa mutanen kirki, saboda akwai wani hatsari, matakin godewa Allah sai an biyo ta wani mataki. Hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man la yashkurun nas la yashkurullah. Abun tsoro, wanda baya godewa mutane ba zai godewa Allah ba. Tunda Allah da ya baka ta hannun mutane ya baka,
To saboda haka har idan ka butulcewa abin da mutane suka yi maka, to wannan abin ba zai baka damar ganin ni'imar Allah ba. Ka gode wa Allah. Hatsari ne. Da haka mutum ya zama mai godiyar Allah, ya zama mai godiyar bayi mutanen kirki. Mutum ya zama mai godiyar Allah, ya zama mai godiyar bayi. Kada ya ce duk abin da aka bashi ce ai Allah ne ya bani. Ko ma'ana ya ce irin akwai wanda suke irin wannan abin, Allah ne ya bani ba kai ka bani ba. A'a. Dama Allah ne ya baka asalan, huwal mu'ti. To amma ta hanyar waye baka. Allah yana son ka gode wa bayinsa, ka gode masa. Wallahi yashkurun nas la yashkurullah. Da baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Saboda haka ka gode wa Allah, ka gode wa wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara alkhairin da ya baka ya biyo ta hannunsa. Sannan sai bayan wannan mutum kuma ya nisanci kafirci. Saboda kafirci asalin shi shine ne kishiyar godiya. Duk mutumin da ya kafirce wa Allah ma'ana shine ya butulcewa wanda ya halicce shi, ya butulcewa wanda yake kula da shi, ya butulcewa wanda ya raya shi, ya butulcewa wanda zai kashe shi, ya butulcewa wanda yake mulkarsa yake sarrafa shi. Me amfaninsa? Shine kafirci, butulci ne kafirci. Wajhud da musu. Mutum ya musa ni'imar Allah subhanahu wataala a kansa. Mutum ya musa samuwar Allah, kafirci ne. Mutum ya musa alkhairan Allah a kansa, kafirci ne. Saboda haka kufri wannan, don haka mutum mutum ya nisanci kafirci, mutum ya nisanci musa ni'imar Allah subhanahu wataala a kansa. Sannan sai ibada ta gaba, tawassuli ga Allah subhanahu wataala da wannan suna. Sai mutum ya ta roƙon Allah subhanahu wataala da sunansa Ash-Shakir Ash-Shakur akan ya taimake shi wajen yadda zai riƙa yawan gode wa Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi Sulaiman, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su shaidar bayi ne masu godiya, yake addu'a akan rabbi auza'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Haka Annabi Sulaiman yake wannan addu'a. Wannan addu'a ta zo har da wannan, bayan Annabi Sulaiman ta zo wuri biyu a cikin Alƙur'ani. Dan haka mutum ne ta ambatan sunan Allah Ash-Shakir Ash-Shakur, yana roƙonsa Allah ya sa shi a cikin bayinsa masu godiya. Bayi masu godiya na musamman ne a wurin Allah subhanahu wataala. Godiya ibada ce wadda take ibada babba, wadda idan aka gode ya ƙara, idan aka gode ya ƙara. Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la in shakartum la azidannakum. Haka Allah subhanahu wataala ya alƙawari, in dai muka gode, in dai kun gode zan ƙara muku. Haka godiya take tana buɗe ƙofofin alkhairan Allah subhanahu wataala masu yawa. Allah subhanahu wataala ya samu a cikin masu godiya. Allah ya ba mu iko mu gode masa, mu gode wa duk wanda yake son mu godewa. Allah Ubangiji ya karfafi imanin mu, ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya mana tsari da shaitan da duk abin da zamu yi ba mu shaitan. Allah ya mana tsari. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ji da bi da biyayya ga Annabi mu alaihi salatu wasallam da kwaikwayensa. Allah ya datar da mu waɗannan kwanaki da muke ciki, mu zama daga cikin waɗanda suka riski Lailatul Qadr. Allah ya datar da mu ibadun da yake so ya da su a wannan dare. Allah ya datar da mu na daga cikin intattun bayinsa waɗanda za su rabota da aljanna, su tsira daga wuta. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ya ba mu ikon gaskiya a ayyukanmu da maganganunmu. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa abinda muke faɗa a bakinmu. Allah ya sa alkhairan da suke cikin zukatanmu sun fi abin da yake fitowa daga bakinmu. Allah ya mana tsari da baki biyu. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya datar da mu alkhairan da yake cikin watan Ramadan. Amin. Allahu ta'ala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu, la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.